Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman. Malam akwai wata kalma da wasu suke amfani da ita, malam kalmar ita ce inda rabbana ba wahala. Haka ne mana, wannan aiki daidai ne ko? Ko kuskure ne? Inda rabbana inda rabbana ku gane fa inda rabbana ba wahala ai shar'i jawabi ne da shar'i inda rabbana ba wahala jawabi ne da shar'i in akwai Allah to ba za a sha wahala ya ka na fahimci kalmar sharaɗi ne da jawabi shar'in wa jawabin inda rabbana ba wahala kenan in ba rabbana akwai ne akwai wahala kamar ka ce in ka shigo zan baka in baka shigo ba za a baka ba yawa insha Allah kaga ba shakka mutum yake ba yace insha Allah ko so ni a fahimta ta a zahirin wannan kalma ba ta da wani muni to inda rabbana ba wahala inda rabbana in akwai Allah to dama rabbana ai Allah kenan inda rabbana ba wahala kenan in akwai inda rabbana ba wahala kenan in ba rabbana akwai wahala da ce akai inda rabbana akwai wahala sai mu ce a goge inda rabbana akwai wahala kaga kenan in ka ba Allah zaka sha wahala nan ku abin da ake cewa inda rabbana ba wahala ma'ana in akwai Allah to ba ragowa wahala kuma haka ne duk wahala da muke sha rashin Allah ne